Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara yawan rai alƙali. Anya ko ba a mana bakin asiri a kotun nan ba kuwa? Ƙwarai makuwa. Tun da garin Allah ya waye ba wanda aka ƙara. Ni kaina so nake a ce a samu wanda aka kawo ƙara ya dan karkace ya zare ya dan miƙo sai su lalla saboda yunwa nake ji ga matata mai gari ya sine ta. Taimake ka alƙali. Ina jin ka. Matan nan tahi. Kawai ka sako ta tunda da ma korora. Kuma gashi na sata. Ni ne ai kawai ta yi bata kamar To ni an gaya man botiki ne ni da za ta koma gidana? Ya sada sannan kuma in ƙara zuwa turmuza inda ya turmuza. uban baban ku waye kai kake ja da alƙali? Mutsun warke. Wato to idan an samu mata biyu a nan kotun Allah ya san. A dinga daina siɗewa kai kaɗai ka kwana ɗaya ka ƙara kwana ɗaya. A dinga rabawa ana bani hi kuma ɗan doka na ma botiki ne hi ba ta yi kawai a rabu da hi. A haba da Allah. Wane mako. Ni da ma can an mun dangana ba an dangana ga na gwale. To a da lahiya. Ka dawo. Allah ka to min da na walan nan botiki biyu. An riga an yi.